kaina gagadada mai gidana kaina gagadada mai gidana kaina nazanni bar rasa na ci ba sannan kuma bar rasa na sha ba tuttura ga dana na duba gagadada mai gidana kaina Daman wallahi tun da nake ta neman ka ashe kana nan ma wallahi ko to ya kai wallahi yarinyar nan ce wallahi tun da nake kiranta ta ki dauka shine nake so yanzu da Allah ka daraka ni mu je gidan nasu in ji ko lafiya hankali na ba zai kwanta ba su ba dole ta daga waya ka ba ha ba kullun sai ka je wajen yarinya ka kira ta a waya ka je wajen ta kullun wannan ci irin soyayya ce a sai ta daina ta Ya kamata ne ka rika dan daga kafa baka san yadda soyayya take bane ni dai yanzu ka ga zo mu je kare kai in ba haka ba an kai na bane kwanta yanzu dai sai mun je din ne kenan kenan gaskiya shikenan mu je daga dada mai gidana kaina Gagadada mai gidana kaina Gagadada mai gidana kaina Nazanni bar rasa na ci ba sannan kuma bar rasa na sha ba tuttura ga dana na duba gagadada mai gidana kaina To kare ji amma dai na san yanzu ka hakura ko to amma me za kai bari dan saki kiranta ko ka kira ta saboda kai baka da zuciya kana jifa abin da kake aiki take idan kana son ka duk aikin da take ba za ta fito so ta saurare ka ba ya kamata ka gyara abin da kake yayi yawa ko da yaushe ai sai sire ma za ta ko ka sire mata za ka yi kai bari ne in kira ta ta ga daka ta kaga wallahi ka sake ka kira ta to wallahi babu ni babu ki na faɗa mu haka zai haka ma shi yafi mu tafi din mu tafi na ma tafiya zamu yi Gagadada mai gidana kaina Gagadada mai gidana kaina Gagadada mai gidana kaina Nazanni bar rasa na ci ba sannan kuma bar rasa na sha ba tuttura ga dana